Masu saurare Assalamu alaikum da fatan an waye gari lafiya a cikin shirin namu na karfe 6:30 a agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a shirin namu na yau za ku ji cewa Hong Kong ta samar da wasu sabbin dokokin tsaro da za su shata iyaka ga zanga-zanga da duk wani yunkuri na bore. A Najeriya kuma rundunar sojin saman kasar ce ta wa ayarin wasu 'yan bindiga ruwan wuta karamar hukumar birnin Gwari da ke jihar Kaduna. An gan 'yan bindiga a kan babur guda 15, wayansu baburan 'yan bindiga 2, wayansu 3. To da aka gan cewa an sami su daya sai an kai hari ba ko su da ya fita a cikin wannan gidan. Rahotanni daga jamhuriyar Nijar na cewa masu ikirarin jihadi sun kai hari a yankin Tilaberi inda suka kashe gwamman mutane. Masana tsaro kuwa na ganin ficewar kasashen Mali da Nijar da kuma Burkina Faso daga kungiyar ECOWAS ko CEDEAO ka iya zama barazana ga tsaron yankin. Haka din na iya baima wayannan kungiyoyi masu rike da makamai na ta'addanci dama su kara bunƙasa. Haɗakar da ake yi na wanda ke hana su walwala da ke hana su samun makamai kusan rushewa haɗakar za ta yi gaba ɗaya. To muna kuma tahe da rahoto kan dambarwar siyasar Kano amma sai na fara karanto labaran duniya sunana Rabi'atu Kabirrinka. Hong Kong za ta gabatar da wasu dokoki da suka shafi tsaron ƙasar da suka shafe wanda China ta samu a shekarar 2020. Shugaban yankin ya ce za a gabatar da dokokin da suka shafi laifuka 4 da suka hada da shata iyaka ga zanga-zanga da duk wani bore. Sai dai ya ce waɗanda suka soki gwamnatinsa ba za su fuskanci hukunci ba. Hong Kong's chief executive John Lee said countries criticizing his Wakilin BBC ya ce shugaban yankin John Lee ya ce kasashen da ke sukar matakin nasa ya kamata su sani Hong Kong na yin bakin kokarinta ne domin kare kanta daga hare-hare. Masu suka dai na ganin matakin wani yunkuri ne na murƙushe 'yan adawa. Ana shirin dawo da mulkin karɓa-karɓa a Northern Ireland bayan da babbar jam'iyyar haɗaka ta DUP ta goyi bayan gwamnatin Birtaniya kan wata yarjejeniya da ta ƙulla da nufin magance matsalolin kasuwanci da suka taso bayan ficewar ƙasar daga tarayyar Turai. An dakatar da gwamnatin ta Ireland wadda wata ɓangare ce ta gwamnatin Birtaniya kusan shekaru 2 da suka gabata. Bayan da jam'iyyar DUP ta fice daga cikinta domin nuna rashin amincewa da dokokin kasuwanci da kungiyar tarayyar Turai, lamarin da ta ce ya haifar da cikas ga sauran sassan Birtaniya. I believe that with the faithful delivery of this package of measures, Shugaban jam'iyyar DUP kenan Jeffrey Donaldson yake cewa ya yi amannar idan aka jajirce matakan da za a ɗauka nan gaba za su dawo da wasu muradun da aka kasa cimmawa a baya. Hamshakin attajirin duniya Elon Musk ya ce kamfaninsa na Neuralink ya yi nasarar yin dashen wata na'ura ga mutum na farko da za ta taimaka wa masu lalurar mutuwar ɓarin jiki. Mr. Elon Musk ya wallafa a shafinsa na X cewa mutumin da aka yi gwajin kansa na murmurewa daga tiyatar ta ranar Lahadi. Ita dai wannan na'ura za ta rika amfani da tunanin duk wanda aka yi wa dashenta inda za ta rika sarrafa kanta. Neuralink has been attempting to create a new way to allow computers to Wakilin BBC ya ce kamfanin Neuralink na ƙoƙarin samar da hanyar da ƙwaƙwalwa za ta rika magana da kwamfuta kai tsaye. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga jamhuriyar Nijar na cewa mutane 22 ne suka rasu a wani hari da ake kyautata zaton masu ikirarin jihadi ne suka kai a wani ƙauye da ke kusa da kan iyakar ƙasar da Mali. Wani jami'in yankin ya ce maharan sun ji wani ƙauye ne da ke yankin Tilaberi akan babura inda suka buɗe wuta kan mai uwa da wabi. Irin wannan harin dai na masu ikirarin jihadi ba bakon abu bane a Nijar. Shugabannin mulkin sojin Nijar ɗin da suka yi juyin mulki a shekarar da ta gabata sun kafa hujja da cewa sun yi juyin mulkin ne a ƙasar saboda rashin tsaro da ƙasar ke fuskanta. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta zargi kasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso da yin gaban kansu na ficewa daga kungiyar haɗin kan kasashen yammacin Afirka ta yamma wato ECOWAS. Wannan dai shine karan farko da Najeriya da ke rike da shugabancin kungiyar ta ce wani abu tun bayan da gwamnatocin sojin kasashen uku suka bayyana ficewarsu daga kungiyar a ranar Lahadin da ta gabata. Ƙungiyar ECOWAS dai ta dakatar da Nijar da Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar saboda juyin mulkin baya-bayan nan da aka yi a ƙasashen, inda shugabannin mulkin sojin suka ce sun fice ne saboda takunkuman da ƙungiyar ta ƙaƙaba wa ƙasashen nasu.
To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar bari mu soma shirin da rahoto. Hong Kong ta samar da wasu sabbin dokokin tsaro da za su shata iyaka da zanga-zanga da duk wani yunkuri na bore, matakin wanda Hong Kong ta kira shawarwari ne. Ta ce ƙarin dokoki ne na kare tsaron China, kuma shugaban birnin Hong Kong ɗin John Ling ya ce matakin zai kawo ƙarshen cece-kuce na tsawon shekara 26 daga abin da aka fi sani da ayar doka ta 23, wadda ta janyo suka daga Birtaniya da Amurka kan take haƙƙin ɗan adam. Ga fassarar rahoton Matthew daga Hong Kong. Jami'ai sun ce sabuwar dokar ta shafi laifuka na cin amanar ƙasa, leƙen asiri da zagon ƙasa da katsalandan na ƙasashen ƙetare. Babban jami'in gudanarwa na Hong Kong, John Lee, ya ce ya kamata ƙasashen da ke sukar matakin nasa su san cewa Hong Kong na ɗaukar matakan kare kanta ne daga duk wani hari. Ya bayyana irin haɗarin da ke tattare da leƙen asirin Burtaniya da kuma hukumar leƙen asirin Amurka ta CIA, wanda ya ce na barazana ga yankin Hong Kong da ƙasar China. Mr. Lee ya ce waɗanda ke sukar gwamnatinsa ba tare da aniyar aikata laifi ba za su fuskanci hukunci ba a ƙarƙashin sabuwar dokar, amma ya jaddada cewa za a zartar da dokar cikin gaggawa ta yadda Hong Kong za ta mayar da hankali wajen bunƙasa tattalin arzikinta. A gaida Awwal Ahmad Janyo, to yanzu kuma bari shirin ya nufi Najeriya, inda rundunar sojin saman kasar ta ce ta yi wa ayarin wasu 'yan bindiga ruwan wuta da ke kan babura 15 a karamar hukumar birnin Gwari da ke jihar Kaduna. Rundunar ta ce kowane babur yana dauke da akalla mutum 2, kuma ta ce ta yi nasarar halaka su. Air Vice Marshal Edwin Gabquet shine daraktan hulɗa da jama'a da sadarwa na rundunar sojin saman Najeriya, ya kuma yi wa Imam Sale ƙarin bayani. An gan 'yan bindiga a kan babur guda 15, wayansu baburan 'yan bindiga 2, wayansu 3 suna kama hanyar kamfanin doka. Kamfanin doka wani ƙauye ne da yake kusa da birnin Gwari. Da aka gani aka bi su da hankali har sun wuce wani gada suka wase, suna samanin cewa ana kallon su. Sai suka wase sai suka sake haduwa kuma suka haɗu sai suka je suka boye a cikin wani gida. To da aka gan cewa an sami su daya sai an kai hari ba ko ɗaya su da ya fita a cikin wannan gidan. Ba mu samu wani labari cewa an kashe wani civilian ko wani abu ba. Katon bom aka jefa bangan ko ɗaya ya fita a wurin ba. Wani lokacin idan kun kai hari irin wannan akan ji kun faɗi sunayen waɗanda kuka samu nasarar kashewa, har ma a ce a ciki akwai wasu shugabannin su 'yan bindigar. Wannan karan an san suwa aka kashe? Bamu da sunan wanda aka kashe. Ka san wayannan sunayen wayansu lokaci yana ɗaukar lokaci kamun a tabbatar waye da wane ne suke cikin wayannan mutanen. Ko ma akwai leader ɗinsu ko ma akwai su duk ɗaya suke. Mutane za su so su ji shin ya kuka sami bayanin cewa ga su wayannan 'yan bindiga ma? To ai ka san wani abu ne, intelligence na aiki, kuma mutane sun fara goyon bayan mu, sun fara ganin cewa wayannan mutanen idan an bar su suna abin da yake suke kama mutane, kagan ba za a ci gaba ba. So su waɗannan 'yan bindiga suna ƙoƙarin kai hari ne lokacin da aka gano su aka kashe su koko? To ka san ba za mu sani ba, amma labarin da muka samu shine wayannan 'yan bindigan ranar 27 ga watan Januwari sun kai hari ma troops mu a kwannan mutuwa. Wato sojojinku? Sojojinmu a kwannan mutuwa. To kagan ana tambaye su da hankali kenan tun ranar 27. Air Vice Marshal Edward Gabquet, daraktan hulɗa da jama'a da sadarwa na rundunar sojin saman Najeriya kenan. To daga kalubalen tsaro a Najeriya sai na dambarwar siyasa, inda a jihar Kano ake ci gaba da zazzafan muhawara game da zawarcin da jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar ke yi wa jam'iyyar NNPP mai mulki a Kanan. Kalaman da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya cewa duk mutumin da ya shiga jam'iyyar to shine babansa kuma kakansa, ya tayar da ƙura, inda magoya bayan NNPP ke mayar da martanin cewa babu maganar yin haɗaka tsakaninsu da APC. Sai dai masu sharhi kan harkokin siyasa na cewa siyasa kasuwar bukata ce, don haka komai zai iya faruwa. Ga rahoton Zaharar Dillawan. Dambarwar yiwuwar komawar 'ya'yan jam'iyyar NNPP zuwa APC a Kano dai ya sa da yawa daga cikin 'yan jam'iyyar na nuna rashin jin daɗin su da kalaman shugaban jam'iyyar na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda ya ce duk wanda ya koma APC to shi kakansa ne a jam'iyyar,
Sanusi Bature Dawakin Tofa mai magana da yawun gwamnan Kanan na cikin kwankwasawan da ke cewa maganganun Gandujan barin zance ne irin na siyasa. Kalamai ne wanda bai kamata a ce sun fito daga bakin baba kamar sa ba a matsayin na shugaban jam'iyya mai mulkin ƙasa kuma a matsayinsa na tsohon gwamna. Babu wata yarjejeniya da aka yi da wani a kowace gaba ta cewa wai za a fita daga jam'iyya a koma wata. Amma idan ka ce kana zawarcin mutum kuma sannan za ka yi zawarcinsa da magariba bayan isha kuma ka je ka ci masa zarafi ko kuma ka faɗi wani magana wadda take kama da tunziri, wannan ina ganin ba daidai bane. Kalamai ne wanda yake za su iya tada husumar siyasa wanda ba daidai bane a ce shugaba ya fidda irin waɗannan kalaman. To sai dai jam'iyyar APC ta ce bata ga aibu a kalaman Ganduje ba da har wasu za su rika fiffikewa. Ibrahim Zakar Sarina shine sakataren APC Kano. Ni ban ga abin hasalawa a nan ba, domin duk maganganun da shi mai girma Ganduje ya yi shugaban jam'iyya na ƙasa gaba ɗaya yana ƙoƙari ya nuna cewa jam'iyya tana da ƙa'ida tana da dokokinta kuma a yau ba mu san gobe ba. Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine shugaban jam'iyya na ƙasa gaba ɗaya kuma mutane suna cewa jam'iyya uwar kowa. Kuma kar ka manta wato fita a jam'iyya shine kawai mutum zai ficewarsa amma wajen shigowa akwai ka'ida akwai tsari wanda ita jam'iyyar take da shi kuma gaskiya ne muna kwaɗayi kuma muna roƙo muna so ba wai 'yan jam'iyyar NNPP ba dukkan sauran jam'iyyu ma domin ƙari muke so ba ragi ba. Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa na Jami'ar Bayero Kano da ke sharhi kan al'amuran siyasa ya ce haɗewarsa daban ɗorewar haɗewar kuma daban amma da kamar wuya a yi siyasa a Kano babu zazzafar hamayya. Ko da su manyan jagorori sun so su haɗe to kuma da ƙanana da matsakaita na 'yan siyasa su ma suna da tasirawar da za su taka babu mamaki idan wato waɗansu suka yi turjiya kuma wannan zai iya haifar da je ka dawo a cikin maganar saboda haka su haɗu kuma wani ya narke a cikin wani ya zamana babu hamayya a Kano zai yi wahala. Sannan kuma ba mu san buƙatar kowanne ba sai an nutsu kwarai an karanci abin a tsanake kuma an samu ƙarin bayani na abubuwan da suke ɓoye a ƙarƙashin maganganun da ake ji a sarari to shine za a iya yin fashin baki wanda ifi kusa da daidai da abin da yake faruwa. Wasu dai yana ganin ko da buƙatar kowane ɓangare ta fito fili to zai yi wuya su jingine bambance-bambancen da ke tsakaninsu su yi tafiya tare saboda abubuwa da dama ciki har da batun waye zai jagoranci jam'iyyar a jiha da rabon mukamai da kuma aiwatar da manufofin raya ƙasa. Zaharuddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya. To daga batun siyasa a Najeriya sai na wani batun siyasar amma a Ghana inda aka kasa samun fahimtar juna tsakanin jam'iyyun siyasar ƙasar game da shawarar hukumar zaben ƙasar kan buƙatar dawo